'Yan bindiga sun fusata wasu mutane a Najeriya. Ayyukan 'yan bindiga na ci gaba da tunzura 'yan Najeriya, abinda kan kai wasu lokuta ga jama'a su ɗauki doka da hannu. Irin haka ne ya faru a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya a makon da ya gabata, inda jama'ar gari tare da masu aikin tsaro na sa-kai suka yi wa wani bafulatani kisan gilla da sunan cewa shine Charande, jagoran barayin da ke addabar jama'ar yankunan Ilela, Gwadabawa da wasu sassa da ke gabashin Sokoto. To sai da ƙungiyar Fulani ta ƙasa ta Miyetti Allah ta ƙara akan cewa abin da aka yi ɗaya ne daga cikin jerin ayyukan cin zarafi da ake yi wa Fulani. Sunana Bello Aliyu Botomo, kuma ni National Secretary General ne na Miyetti Allah ta Najeriya. Wani kashin gilla da aka yi ma mutanenmu abin ya wuce wuri. Shekaran jiya akwai wani fulatanin mu na Asara, sarkin Fulani Asara, yana kan hanya zai shigo Sokoto, aka tare shi nan bakin Kwari, garin Kwari. Aka kama shi aka kai shi gitani aka kashe shi, kuma aka yi guntu na naman shi. Yau in an kashe Charande din nan, tunda an ce shugaban yan daba ne shugaban, ai mu ma rawa za mu yi murna kuma mu yi shagali cewa dan ta'adda an kashe shi. Amma wannan dai da aka kashe shi garin jiya, sarkin Fulani Shehu Asara ne, wanda an naɗa shi sarkin Fulani, inda ana da wata mugunta ba za a naɗa shi ba. Na tuntuɓi wani mazaunin garin akan ko suna da tabbacin barawun ne aka kashe. To mu yan sa-kai da su haka mu suka zo da shi suka ce shi ne, to shi ne mutanen gari su aka kashe shi. Ba ku tsaya muka bincika ba, kawai da yan sa-kai suna kawo suka ce shi ne sai aka yi mai wannan aikin. A wace mutane su aka kashe shi ba. To yanzu wani yanayi ake cikin nan giga ne da kuma can. Yanzu yanayin da ma ake ciki ga barayin nan sun taho mu sun kashe muna mutane sun yi mutum takwas, yanzu magana da ake ciki. A ina? Nan giga ne, nan bakin garija, nan akwai wani dan daji nan kauyen giga ne da yamma ga giga ne. Nan yanzu haka nan ina bakin asibiti ne wurin ganin wani bawan Allah da sun kalbi. Har wayo na tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin al'umma a yankin wanda baya so a ambaci sunansa, wanda ya ce tabbas barawon ne aka kashe, duk da yake daga baya suna jin ƙananan maganganu na cewa ba shi ne ba. Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, inda mukaddashin kakakinta a jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i ya bayyana cewa officially haka babu wanda ya zo ya yi report din cewa ba wancan in ta'adda ne an kashe ba. Kaga su police cannot even tell you wancan Charande aka ce mai ko Charande da aka cewa an kashe. Police ba san shi da huska ba, vigilante suka yi action din, kuma we tried all efforts mu abun ga ne, amma kaga ba mu samu ba saboda ni aka ce mai kamar yadda ni gaya ma officially ba mu da wani abu da zai da pointin wannan, but an kashe mutum yes quite honest an kashe. Kamar da an saba dai ana kai bincike da sauran abubuwa, we are still on the matter. Ƙungiyar Miyetti Allah dai ta ce yanzu haka Fulani suna fuskantar barazana a wasu sassan Najeriya, domin ba da jimawa ba an hallaka wasu Fulani makiyaya su 10 a wani yanki na jihar Niger. Aka tare su a Mashegu local government, yara guda 11 suna tare da garge 8 na tumaki, garge 3 na shanu. Aka kama su duka aka kashe, aka bar guda 1, kuma duk yaran mu ne na nan Sokoto. Masana na ganin cewa wannan lamarin idan ba a kula cikin hanzari ba yakan iya kai ga haifar da mummunan matsala fiye da yadda take yanzu. Akan hakan ne ma kungiyar ta ce za ta tunkare mahukunta da neman ɗaukar matakan da suka dace domin takaita matsalar. Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.